akwai wata yarinya da ta bayyana a Kano, asali daga Yola ta taso. Malam ta zo har da sarakuna da masu kuɗi da masu mulki, sai ga duk ta siya gidajen unguwa. Aka zo aka gaya mun mata suna ta layi suna zuwa da ruwa a cikin roba, tana bin layi tana karɓa, wata na musu addu'a. Sai na taru mota hudu ta yan hizba na caji a ɗauko min ita, ko mai take da shi a taho da shi, in ma aljani ne shi ma a sako shi a mota a ɗauro shi a taho da shi. Aka je aka kamo ta, duk gidajen rediyon da suke Kano sun sa program din. Aka je aka kamo ta aka zo da ita, na tambaye ta me kake Kano, me kike yi? Ta ce yawwa ni asari yar Yola ce. In ka tambayi Sheik Balalo ma ya san gidanmu, mijina kuma dokta ne yana aiki a Lagos. Ni an kai ni Masar ne in yi karatu. Da aka kai ni Masar karatu, to ina karatu a Masar, rannan na dawo daga karatu ina cikin ɗaki, kawai sai na ga ɗakin ya buɗe, sai ga wani dogon mutum ya sauko. Ta ce harshensa yana sakkowa sai da ya taɓa ƙasa, sannan na haka bana gano kansa ya shiga har cikin hadari. Sai ya gaya min sunan, sai ce shi aljani ne, an zaɓe ni a matsayin wacce zan dinga ba da magani, kuma shi ne aljani na an haɗa mu. Ta ce daga nan duk abin da ya bani idan na sa wa mutum a ruwa na bashi duk ciwon da yake sai ya warke. To mun fara zama a Yola, mun fara zama a kaza, yanzu muka dawo Kano. Malam har da sarakuna sun bata gidaje. Na ce to yanzu kin ga ni ban ga aljannin nan ba, in kina son ki tabbatar min da gaskiya abin da kika faɗa ya fito. Ta ce ai in ya fito ai ba zai fito ba ma, sai a cikin ɗaki mai duhu wanda babu haske ko ƙwaya ɗaya. Na ce 'yan hizba ina za a samu, suka ce ga ofishin can a rurrufe. Kafin ka ce mai 'yan hizba sun samar da ɗaki mai duhu. Na ce shiga ki samo shi. Ta shiga, aka bata lokaci shuru bai zo ba. Har 'yan jarida sun ji labari an zo an cika ofis ɗina cewa na kamo wata mata, kuma sannan gashi ta ce za ta bayyana da aljani, to kowa ya zo ya ga aljani dan ya hira da shi. Aljani ya ki bayyana fitir. Sai na ce mata to ke yanzu ga 'yan jarida sun zo, ga ki ke baki bayyanar da aljanin nan ba, ya za a yi? Sai ta ce fushi yayi. Na ce saboda me? Ta ce kai zai zo ya gani da daddare 12 dare, kakkai bacci, zai zo bakin gadonka, ya gaya min zai zo ku yi magana da shi, kuma da safe za ka gaya duniya. Na ce to Allah ya kashi lafiya. Na tafi gida, malam 12 ina zaune, sai da 12 ta da minti 5 ina jin bacci amma na ƙin bacci, sannan na kwanta. Ban gan shi ba. Tana na rufa a hizba. Da na fito da safe aka zo, na ce mata bai zo ba. Ta ce ya gaya mata dalilin da ya sa ya ƙi zuwa. Na ce me dalili? Ta ce bai ɗauki abin da zafi ba ne, amma yanzu ka fusata shi, idan ya bayyana wani abu zai same ka. Na ce na yadda, in dai daga gare shi ne, na san Allah ya fi ƙarfinsa, ki gaya masa ya zo. To yanzu ya ƙara awa 2, sai ƙarfe 2. Malayan nan ta hana ni bacci ƙarfe 2. Na tsaya, to kan da bacci a ce ya zo bai same ni ba. Ƙarfe 2 dare bai zo ba. To sai na tabbatar ƙarya take yi. Saboda haka 'yan jarida suka zo, aka to ke yanzu malam to me zaka ce? Nace ƙarya take yi, macuciya ce, azzalima ce, sannan kuma damfara take, sannan tsafi take, sannan kaza take. Saboda haka a tattara ina ta a kore ta daga Kano. Akwai cikin malamanmu na sunna hatta ta yi gidansa da yake suna makotaka ta yamma, an fara ciniki zai siyan mata. Da ya ji wannan labarin shi ma ya fasa. Nace ƙarya kike wa Sheik Balalo, Sheik Balalo bai san ki ba. Nace Sheik Balalo shine shugabanmu gaba ɗaya na ahlus sunna, biki san shi ba, bai san ki ba. Ina zuwa Yola, Malam Muktar ya gayyace ni Yola. Ina zuwa sai ga mijin sun zo gidan Malam Muktar Yola. Malam sai ka ce mu ai su ne, shine mijin matan nan da na kora, suna nan sun hada takaddu za su kai ni kotu. Nace kotun me kuma? Aljani tace tana da shi. Nace i bayyana, yaki bayyana, shi ya cutar da ita. Da ya bayyana da tuni mun gama abin da zamu yi, ma an wuce gurin. To kun ji irin damfarar da suke yi, mata suka taru malam, aka taru mata